Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka ta biyu, alhalqatu thaniya, a wannan tsari, a wannan shiri namu a karkashin wannan cibiya tamu mai albarka, Al-Majid Center for Development. Wannan a shiri da ake masa take da annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganinsa. Mun gama halka ta farko, yanzu za mu shiga halka ta biyu, wanda shine ismun wa nasabur rasuli sallallahu alaihi wasallam, suna da nasaba ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yake cewa Muhammadur Rasulullah a cikin suratul Fatih, wanda Allah madaukakin sarki ya kirayi sunan shi. Wannan shine suna da Allah madaukakin sarki ya kirayi annabinsa, wanda kuma shine sunansa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar. Ana Muhammad, ni ne Muhammad, wa ana Ahmad, sannan ni ne Ahmad, wa ana Almahi, sannan ni ne mai gogewa. Ma'ana sunan shi Almahi yana dauke da siffa ne, alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr, wanda Allah yake goge kafirci da shi. Don haka sunan shi Muhammad, sunansa Ahmad, sannan sunansa Almahi. Da haka za a iya sawa Muhammadul Mahi. Wa ana al-hashir, sannan ni ne hashir, alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, wanda za a tayar da mutane a ƙarƙashin kafata ranar tashin alkiyama. Ma'ana za a tayar da mutane bayan an riga an tayar da annabi sallallahu alaihi wasallam, za a tayar da su bayan shi an riga an tayar da shi. Sannan sunansa na biyar wanda ya ambata wa ana al-aqib alladhi laysa ba'dahu nabi, ni ne na ƙarshe, al-aqib ni ne na ƙarshe wanda babu annabi a bayana. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa mana sunayensa guda biyar. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya kiraye sa da wasu sunaye wanda kuma siffofi ne, kamar yadda Allah yake cewa ra'ufun rahim, kuma kai mai tausayi ne, sannan kuma mai daga kafa ne, mai kau da kai gabarin abubuwan da bayi suke aikatawa a gare ka. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusammi lana nafsahu bi asma'in faqala ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-muqaffa. A hadisi na gaba kuma ya ƙara mana akan waɗancan biyar ɗin, bayan ya ambaci Muhammad da Ahmad sai ya ce wa ana al-muqaffa, sannan shine al-muqaffa wal hashir wa nabiyyun tauba, da kuma annabin tuba, wanda Allah madaukakin sarki ta dalilinsa ya sa an tuba, wa nabiyyur rahma, sannan kuma annabin rahama. Duka waɗannan sunaye ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ake nufi da al-muqaffa shine annabin ƙarshe wanda babu wani annabi a bayansa, al-muqaffa wanda aka bibiye shi da annabawa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin ba kwa mamakin yadda Allah madaukakin sarki yake sarrafa ni a cikin Qurayshawa? Shin ba kwa mamakin wannan? Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu anni shatma quraishin wa la'natahum. Shin ba kwa mamakin yadda Allah yake kawar da zagin Qurayshawa da zagin su da suke yi a gare ni? Suna zagi na, suna kushe ni, sannan suna la'anta ta, amma kuma ni ne Muhammad. Da haka kasancewarsa Muhammad wannan wata falala ce da ta daga darajarsa, har ta sa yake kawar da kai gabarin su kafirai. Ma'anar wannan hadisin shine mu fahimci cewa sunan shi Muhammad, sannan kuma a cikin sunayensa ya fi kaunar suna Muhammad kamar yadda Allah ya zaben masa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah astafa kinanata, annabi Allah madaukakin sarki a cikin zuriyar annabi Isma'ila ya zabi zuriyar Kinana, waladu Ismail. Kinana wani kaka ne daga cikin kakannin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin Kinana wasdafa quraishan min Kinana, ya zabi quraishawa a cikin zurriyar Kinana. Wasdafa min quraishin bani Hashim, daga cikin kuma Quraishawa ya zaɓi Banu Hashim, dangin Banu Hashim. Sannan wasdafani min Bani Hashim, sannan ni ma ya zaɓe ni a cikin Banu Hashim. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam an samo shi ne daga tsatso mai tsarki, sannan kuma mai garai-garai. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun dangantaka da nasaba a dukkan halitta, tun daga farkon duniya har zuwa ta. Da wannan muka zo ƙarshen halka ta biyu ko kuma kewaye na biyu a wannan shiri namu mai suna annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganinsa. Don haka mu kasance a shiri na uku domin mu ji yadda sauran ɗabi'u da halaye na annabi sallallahu alaihi wasallama za su kasance. Assalamu alaikum.